antidaba, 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 hey! Antidaba, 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 hey! Antidaba, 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 hey! Antidaba, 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 hey! Antidaba, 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 hey! Antidaba, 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 antidaba. Kofar Sa'adu wanda shi ake kira a cikin wannan fim Kofar Sa'adu a sasanta iya daga cikin jami'an da za su yi bincike a cikin wannan fim shine Malam Usman Abdullahi. Sannan akwai Inspector na Kande shi ma iya daga cikin waɗanda za su taimaka domin gudanar da shi da bincike a cikin wannan al'amarin shine Salu Ahmad. Sannan akwai osi Antidaba wanda shi ma script ɗinsa yana hannu shi ma saboda ya duba ya ga me yake wakana a cikin filmin Antidaba. Sannan akwai Sadan Hagira wanda shi ma jami'i ne zakokuri mai kuma gudanar da bincike a cikin wannan fim shi ne Hadiyatullah Awwal. Sannan akwai kuma shugaban crime ɗin wanda shi kuma shi ne wanda yake kula da duk wani motsi na duk wani bincike a cikin wannan aikin, wato tantance inda aka yi laifi da yanda aka yi laifin da yanayin da aka yi laifin. Don haka wani wajen idan na je na ga tsarin su ya mun na kan so aikin da nake so su yi adaptin wannan abun domin a samu nasara. A lokacin da aka ce mun yi wani abu da ba daidai ba ka ce ka tsaya nuna maka domin kai baka ce gwani ba. Shin kai ka ce gwani ne me yasa ka zo da? A'a ka zo ne dan ka iya. Yau in ta tuwi duk abin da nake tun da ka iya zuwa zai ba daidai bane na yadda. Antidaba, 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 antidaba.